Ga mai gidan fita kunyar ya dawo ya zo mu ɗan gaisa sarki. Lionel Andres Messi kenan. Kwatsam sai ga Messi a stadium ɗin Sporting Company sabuwa da cikin tsakar daren 9 ga wata, wannan watan da muke ciki. Duniya ta yi mamaki, kowa kansa ya kwance abin da ya zo kamar bazata. So in ba ku manta ba daman John Laporta ran da aka trainer a Sporting Company ya yi wata magana ya ce yana mafarki yana fatan ya ga Messi ran da za a buɗe wannan stadium ɗin ya zo wannan stadium ɗin an buɗe tare da shi. Wasu suna ta cece kuce cewa ai Messi ba zai zo ba, ya za a yi ma ya zo yana da gaba kaza kaza ai ba a yi rabuwar daɗi ba a yi rabuwar mutunci ba da shauransu. To kusan haka ne tunda in ba mu manta ba cewa Messi ba su ban kwana da magoya baya ba. Hasali ma kai mu kanmu kai waye gari muka ga cewa wai Messi wai zai bar Barcelona. To duk wannan ba haka bane ba tunda Messi dai ba shi da gida da ya wuce Barcelona. Ba shi da uwa a ƙwallon ƙafa da ta wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Don haka kuma komai yayi zafi maganinsa Allah. Ni irin wannan abubuwan da suke ta faruwa na alkhairi da Barcelona, ni ina hango mana wata nasara ce babba a wannan shekarar. Wallahi ina hango mana babban nasara a wannan shekarar. Na san jagwalawa suna na ransu ya ƙuna ya ɓaci. So za ku ga na kafe wannan line up ɗin. Na san wasu za su yi tambaya akan me ma'anar wannan line up ɗin. To an yi hirar da Messi ya yi maganganu da dama. A hirar da aka yi da shi ya ce yana fatan ya dawo Barcelona a matsayin ɗan wasa ba a matsayin baƙo ba. To wasu suna magana cewa to zai dawo ne ya buga Barcelona ƙwallo. To in zai dawo ya buga Barcelona ƙwallo, ni nake ganin cewa wannan line up ɗin kamar haka Hansi Flick zai yi. Amma in ba haka ba ne ku ya kuke ganin zai yi line up ɗin. So kuma bayan nan ni gaskiya ina tunanin cewa ba wai zai dawo a matsayin ɗan wasa ba ne. Kawai zai dawo ne zai zo ne da kamar wani club da yake bugawa ya zo a haɗa wasa.